gaskiya na wadakanci ya fara ishe ni gaskiya ni ya ishe ni wallahi ban iya zama wallahi gaskiya ba zan iya ba a'a wallahi toyo ina ga sai mun rabu what na gaji wallahi na gaji ba abinci kana zaune a daki sai faman sa waɗansu riga masu wani dan a ce talauci na guga kai kaɗai da talauci ke guga a cikin gari kai kaɗai ne ba za ka iya fita ba ran gumban za kai ke ka fito na gaji an ce ka fito mugu kawai ka je ka aure ni ba ka iya ciyar da ni haba ta ba me haka talauci ai na Allah ne kuma Allah ya kawo shi kuɗi da mulki duka daga Allah ne iya haƙuri muna zancen banza zancen gobe a wani maka hulla kamar wanda talauci ke buga duk anguwan nan sai mun je mun yi maula ke magana sannan mu ci abin da zamu ci ga yara ga makaranta dakata ina ke kalle ni ya kalle ki dehe sai an kai yaya haka ne aure ki kin ga ne ke bambanci kin gani yanzu in je in sawo shinkafa da komi in kame ki da cin koshi kin yi kiba kin cika da ni ko kashi ai kiba daga Allah ne duk wanda ya sani ina karama ya san sai na yi ta bawa idan ka kici to ai hakan ne zaki diba ta gani kuɗi da mulki da talauci komi Allah ke kawo su yau idan ina da goye banda idan yau banda goye ina da zancen ba ya za ka yi mu magana ba wallahi tallahi sai ka na rantsa da Allah sai ka sikir wallahi tallahi ya kai na ga shi zaman talauci zaman ya kawo amma san haka ne gidan mu za a bani kai mu aura zancen banza ina jiran ka ni za ka ɗauko sisi ke da shi cikin aljihun shi bakin talaucin banza bakin talaucin ke ne cido gashi ya yi daidai Assalamu alaikum. Ma ba fi wa zaman haka kawai mutum ya daga yana harkoki zancen banza to ce maka hankali da ka sake ni wani matsala ne ni farin ciki ne a waje na Assalamu alaikum. Alaikum mu kana nan? Ya hanya. Lafiya kalau wallahi. Lafiya kalau wallahi. Ya makaranta. Lafiya kalau. Ya gida. Ya iyalinka. Lafiya kalau. Masha Allah. Lafiya kalau wallahi. Ya hanya. Lafiya kalau. Ya makaranta. Lafiya kalau. Uwar gidan sarautar mata. Ya gida din. Lafiya kalau. Ya kuwa da kuma. Ka san na rada ban ganka ba wallahi. Wallahi haka ne. Ki sa to bari in zo in gaishe ka saboda mun tare kuma wallahi. Ai ina can yara suka ba suka ce min ai kana nan a nan. Wallahi da wannan zan gaishe ka. Kana lafiya kalau ko. Masha Allah. Dama na so maka da babban tsaraba ne. Na gode wa. Babban tsaraba ne na zama da shi. Babban tsaraba. Ka shirya. Na sa maka gida a Abuja. Na maka gida a Abuja. Abuja. Sannan ga naira miliyan 50. Wannan check ne na miliyan 50 zan baka. Ka je ka huta da kai da iyalinka. Miliyan 50. Happy, oh my señorita. Happy, oh my sugar. Happy. Zan koma ne, na wuce. Sai an jima. Yawa. Dan Allah ka yi hankuli dan Allah ka maida ni dan Allah. In mara ke? Ɗaya ne. Gida a Abuja. Kuma ga miliyan 50. Aure gobe da sabon amarya. Ta kare. Gobe. Ina ni wa inna ilaihi raji'un.